Maganar waka ta aure ko kuma ke kai da masoyiyarka a same mu a wannan lambar waya 0703771140. Soyayya aure cikar buri na masoya ga safiya ga mubarak ranar da biki sanda ce. Ribar soyayya aure cikar buri na masoya ga safiya ga mubarak ranar da biki sanda ce. Farko bismillah Allah sarki na kai ne jalla mai kauda da kantin illa na zo a gare ka da maula waka ce ni zan tsara zan so jama'a su kalla yan uwa suna taya murna a wurin so ne aka kwalla ya safiya ga mubarak ranar da biki sanda ce. Ribar soyayya aure cikar buri na masoya ga safiya ga mubarak ranar da biki sanda ce. Assalamu alaikum AS Jamba na Kadina mai wakar auren sunna gashi yau kowa na murna godiya ga duk al'umma masu so su yi saurare na gashi kowa yau na murna an yi aure domin kauna aure sun dare manzona ango amarya yau sun da
ga kawayen amarya jere ga abokan ango a tare duk suna yin murna na wuri suna wasan fesa tirare amarya da ango to sai mu kare sunnar Muhammadina annabi shine ya ce aure mata sai ku rause watan amare ku zo ku cashe radio sauti da kiɗa ya canja ban gano sauyi da rawa aure daɗin masoya cikin buri na masoya aure sai da biyayya ango kai yo biyayya amarya ki yo biyayya mai zafi ko bashi baya ango ka bashi baya amarya ki bashi baya jin daɗi a gun masoya aure na kauna kar ai rabewa mata sai ku rause watan amare ku zo ku cashe radio sauti da kiɗa ya canja ban gano sauyi da rawa Thank you.